kai amma dai baka da hankali wallahi. Wallahi sai ta nemo kuɗi libi. In ba sai mu mata yi. Wallahi sai mun tafi bare mun da in ba sai mun tafi shege ne. Ba kai lafiya. Lafiya. Wai kuɗin ta na biya na aure ta. Halak malak. In ce sai mun je libi ta ce wai ba ta zuwa libi ina mata maganar ma libi dariya take yi min. Yo kai da ma mai kyau mahaukaci ne kai. Mahaukata ne wallahi in ba sai wallahi sai mun je. Allah kai da ma kai da ma jiho kwashen magariba ne kai. Idan ba sai kin je libi ba shege nake. Ikon Allah. Amma kuma mata da miji sai Allah. Ya ta nemo kuɗi. Wallahi. Kai an ga kai wai uban wa ina ma libi mata na nemo kuɗi. Sake ta ka aure ta. Sakin sai ta zama sakin wawa sai mun tafi. Ai ba san ta gawa ba kai dalla ka jira ana mamma kai me yasa yaron banza ne kai. Tusa aka je aka na biyo tusa na zo biyu. To alquran kai an ga ma libi ho mata ba su neman kuɗi. Libi kwarai kuwa mata ba su zuwa neman kuɗi. Ba sa kai amma kai ka kwance wallahi.